It is a very creative song, particularly the victory song. Yes. I appreciate you for what you have done. Yes. And I believe that this creativity will not go in vain. Yes. I pray that after Mukhang is so many people like you must be remembered properly. Yes. Chibwe katashi muche Nashi weza suche kotu batoku barsu suche Suna sone kawa mpromoti nka magana Ekwa na wana shekara Kuhite shuye shuye kafendao Ayiriri burfanya doka kuzobu takarawa Down here, had a come.
boy. Ukusende chwa eje mefadangestia. Kukunja inane, muyikestia do munje gida mundo keda mchi. Gari, wendeze mana aicha plato. Watoshi, oga mushi, barista mushi kuma oga muda governor. Shi murfan, kama mana kuma mutani wala ikare. Domi musamu mungen plato ya jaru. Baba kuma muna kode makake baba chay. Kai mana aichi, kabade shawori. Mungwa de mahala de inde kai rekei. Awane zabeng. Yanzu shine gida gida mun je kone gida kowa zai sharuwa yauwa kowa ya je gida sharuwa wani yace dan mun yi shinkafar wake wai shi zai sa kasa shi kikiran to yanzu gashi mun ki mu yi shinkafar waken ma mun yi waken ne kawai mai dadi sorry